alhamdulillah da ka dawo lafiya. To ya kai da jarrabawas? Alhamdulillah, ai ta yi sauki kamar cin dusa. Ko ka san idan ka sami nasarar wannan jarrabawar zaka zama jaki na farko da zai samu certificate? Kai, ina alfahari da kai Huma. Ka kwantar da hankalinka Jaha, na tabbata zan hayi, dan jarrabawar ma tambaya 5 ce kawai. Yayi, to sai ka gaya min wace amsa ka bayar a tambaya ta 1? A tambaya ta 1 gaskiya ita dai ban san amsar ta ba. Gaskiya kake faɗa Huma, amma dai zai fi kyau a ce ka amsa tambaya ta 2. Kai, dama akwai wata tambaya ta 2? Me? Na tuna, tambayar ta fi ta farko wuya, ita ma ban amsa ta ba. Me kake cewa? Ya rage kawai ka ce tambaya ta 3 ma baka san amsar. A ba haka bane, na san amsar sosai ma. Yawwa, alhamdulillah. Sai dai zaɓi kaɗika ce, ban amsa ta ba, naga ya fi kyau na amsa tambaya ta 4. To, ka amsa tambaya ta 4? Gaskiya dai ta fi kowace tambaya wuya, ni ban san me yasa jaraba ta yi wuya haka ba. Sosai. Ba abin da ya rage sai tambaya 1. Tambaya 1 Huma, shin ka amsa ta ko kuwa? Wato lokaci ne ya ƙure, kuma ban rubuta ko kalma 1 ba, kana gani zan haye Jaha? Cinye. Ina alfahari da kai sosai Huma.